Tawagar masheka. Tawagar masheka. Tawagar masheka. Shune. Tawagar masheka. Ga su sun shigo. Ga sunan. Sune. Ba ganin yaron oga ne ka zo ka ture shi zai mai mai fa. Yaron oga ko ogan yayi mun da sanya mun baza sha waje. Muna yi muku sigawa. Dama ba ku dai mun ga shi kan ko muna cikin layi. Ya! Ga sunan. Wai abokina autan kaka wanda kuka fi sani da Sanusi, ya kake fatan kana cikin koshin lafiya. Ka san abin da yasa nake so na ji ta bakinka? Ina so na ji ta bakinka ne akan wannan shahartaccen fim da kuke shiryawa a garin Kwabage mai suna Tawagar Masheka. Ka san da yake mun shirya wani a garin Malbawa mai zari kenan. Mun shirya wani shahartaccen fim wanda ya shahara a cikin duniya mai suna wato Dabar Daji. Yanzu ina so in ji ta bakin kaka ne aka tsaya bisa kan wannan shahartaccen fim naku mai suna Tawagar Masheka. Dan da shi da Dabar Daji ka san mun yi magana kan shi da kun ce kuna inda hali insha Allah kuna zuwa ku shiga a cikin wannan shahartaccen fim namu mai suna Dabar Daji. Haka ne shi kuma yana son wannan shahartaccen fim naku mai suna Tawagar Masheka. Sannu Kyonawa Big Boy wato Director Habibu. Na ji sance ka duka yadda kace ka gane kakka damu da wannan ma insha Allah mu ma zamu zo mu taya ku wato Dabar Daji. Mu ma namu muna shirye-shirye iya gurgudu ka gane ko nan zuwa gaba mu kuma zamu so mu haska ku kuma ku haska mu kamar yadda aka saba insha Allah. Ina ma gaisuwa da fata alkhairi nawa. Suna tafe. Big Leroy, Alpha, Musto, Gamas Talala, Tawagar Masheka. Sune. Gasu sun fito. Sune. Baba yaro. Tawagar Masheka. Big Leroy,
Alfa, Musto. Ga Master Lala. Tawagar masheka. Yaya ne, me ya faru? Yaran abale ne sun ka duduke su. Kuna wurin nan ko ba ku wurin nan? Ina zuwa suna fita da gudu. Wa gbada ana, ina ka tayi? Yara zuwa ya suka duke ku. Waga yaran masta lala. Yara masa lala. Yau sai an zaba layi. Yara, ku zo. Yau an taba mi yaro na. Ba za mu bari ba. Yadda an kai dus ba za mu bari ba. Yau garin a sai mun tada hankalin su. Sune. nan hanyar nan babban hanyar nan ku ta yi wuri na attack kuma kai da kai bisa babban hanyar inda motoci za su bi cikin ƙauyen nan cikin birnin nan ku ta yi wuri nan kun gane kai maka tashi ka duba ko yaran nan ya Allah oga duk sun babballa mai baki. Ga su sun fito. Gari ta a bakin shi. Ya ji mu ne. Ya ji mu kwarai ya Kai, ji mu. yau akwai kisa cikin gari na wallahi ko. Ya yi kyau. kai ka kura ga kowa ko ba waye ina na ga kwanya ku sai ni suka wani kun gane ko Ga su sun fito. Ga su sun fito. Sune. Baba yaro.